abin dariya daga wajen jarumai biyu daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Jaruman sun hada da Hafsat Idris da kuma jaruma Rakiya Musa. Duka-duka dai a cikin wannan shirin namu mai albarka ne. Kafin mu kai ku ga gundarin abin da ya hada jaruma Hafsat Idris da Rukayya Musa, muna son idan